Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kai tsaye kamar yadda na yi bayani na maka yadda zaka warware matsalan autoridali a wayarka na Android. Kasancewa idan wayarka ta shiga autoridali da zaran ka kira mutum kai tsaye idan kai kira kiran zai shiga idan ya shiga kuma bayan ya yanke kuma idan ka kaga kiran. A takaice dai misalin da zan bayar shine idan kai kira ya shiga ba a daga ba. Kai tsaye waya idan ta yanke kai baka ankara baka mai da wayanka a jusai wannan wayan ta ci gaba da sake yin kira za ka yi kokarin kai ka fitar da wannan autoridali din za ka nemi inda za ka fitar da wannan autoridali din sai ka yi karasa a sau tari da yawa idan abin ya faru muka yin tafiya setting domin mu je mu nemo inda wannan autoridali din yake so amma abin mamaki gaskiya abin yana bada matukar wahala sosai duk inda za ka kewaya a cikin setting na wayarka ta Android ba za ka samu daman inda za ka ga wannan autoridali din kai setting din shi ba. A kai tsaye amma abin da yake faruwa shine jama'a da yawa sun inda wannan autoridali din yake ba shine mun ga dace mai darasi a kan shi domin mu nuna wa jama'a yanda za su bi su fitar da wannan autoridali din. Misali ridalin kwal kenan idan ka kira waya don ta yanke da kanta to kai za ka mai da wayanka aljihu sakamakon kana ka kira ba a daga ba sai ka mai da waya aljihu to a nan kuma daga baya sai waya ta ci gaba da sake yin kira kai baka san ta kira ba daga ƙarshe dai za a iya daga waya a ci kuɗinka ba tare da ka sani ba. To abin da za ka yi shine kawai zaka shiga cikin wannan waje kamar yadda kuke kallo a nan da kowa ya riga ya san wannan shine inda ake daddana lambobi a yi kira. To abin da zaka yi idan ka shiga wannan waje ga inda aka rubuta mode din nan wajen dash dash guda uku ga su a hannunka na dama sai ka taba kansu kamar haka idan ka taba zai bayyana ma wannan gefe ga shi nan da aka rubuta blacklist setting ga speed dialing ga batch item deletion a kai tsaye ka taba kan setting kamar haka a da zaran ka taba setting din nan zai kawo ma wannan waje ga dual sim setting ga call setting nan. To abin da za ka yi sai ka taba kan wannan call setting din tunda muna bayani ne akan abin da ya shafi kira kai tsaye za ka taba kan wannan call setting kamar haka a idan ka taba kan wannan call setting din zai baka sunayen network din da kake amfani da su gashi nan da MTN da Airtel ga suna a nan wajen. To abin da za ka yi za ka taba kan wannan advancing setting din nan kamar haka a da zaran ka taba wannan advancing setting din za ka samu gashi nan auto redialing shi ne a mataki na biyu ga auto recording. Misali yanzu idan ka gura idan matukan wayan ka tana auto redial za ka same shi ya bada wannan tick din ma'ana yayi good kenan to kai abin da za ka yi sai ka cire shi a wannan good din da kake so. So wannan shine darasin da muka zo mu nuna muku insha Allah rabbi duk wanda ya bibiye mu a wannan darasin in dai ga wannan abin da muka faɗa kai tsaye ya rabu da wannan matsala ta auto redial din a cikin wayar shi insha Allah rabbi sai kuma bayani na gaba idan kana da bukatar za ka set auto recording misali idan kana waya da mutum kawai da kanta wayar za ta dauki recording din murya kai sai ka taba wannan wajen gashi na auto record sai ka danna ta bar good kenan sai ka fita da zaran kai haka duk lokacin da kai kiran waya zai ajiye maka sako na murya a cikin memory card ɗinka ko a cikin device naka domin ka ji abin da kuka yi tare da dan uwanka. A dan wannan sauraro za mu so ka haƙuri ka danna mun subscribing ka danna alamar ƙararrawar sanarwa sai da zaran mun ɗora wani sabon darasin mu kai sai za ka iya samun shi.